Masoyan mu maza da mata, ina farin ciki sanar da ku sabuwar tashar mu mai suna Gida Ɗaya, wanda muka fara ɗaukar kuma shirin fim ɗin mai suna Gida Ɗaya shi ma. Don haka ku mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, ku dinga bibiyar tashar nan ta za ku samu shahararren wannan fim ɗin mai suna Gida Ɗaya. Kar ku manta Gida Ɗaya TV. Kuma wannan fim ɗin da nake gaya muku gida ɗaya ne a cikin, ina sanar da ku cewa a cikin gida ɗaya ne ake yin cakwakiyar da husumar. Na haka ku saki a baku labari, ku kokari ku garzayo ku kalli Gida Ɗaya a tashar mai suna Gida Ɗaya, saboda wannan fim ɗin zai kai gabas da yamma kudu da arewa masoya na ku danna subscribe Gida Ɗaya TV domin kallon wannan shahararren fim ɗin mai suna Gida Ɗaya. A cikin Gida Ɗaya muke cakwakiya, muke rashin mutunci. Yanzu bari in nuna muku yanayin acting ɗin da na yi na Gida Ɗaya. Gaskiya ba wai son kare ba na yi ba, amma akwai wanda zuciya ta riga na mallakawa. Kai haƙuri, ba wai ba na son ka bane ba, amma na riga na mallaka masa zuciyata kuma ina son shi. Ba zan iya soyayya da kai.